kuma jahilci wani lokaci baya zamantowa hanzari. Yanzu nake tuna wani kissa ko wani hadisi da na hakaito a karatun da muka yi dazu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Ta'if, ya samu cin zarafi a wajen mutanen Ta'if, sun rika jifan shi da dutse har suka cire mai haƙori, suka yi mai rutsi a ka, suka yi mai rauni kenan. Sai Allah ya turo mala'ika mai lura da duwatsu. Dama can Ta'if gari ne wanda yake gewaye da duwatsu, tsaunukan dutse. Ko da wannan mala'ikan ya zo ya ce, ya Muhammad, in kana so Allah ta'ala ya turo ni domin in haɗe waɗannan duwatsun su halakar da waɗannan mutane saboda abin da suka yi maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kyale su, ina fata a cikin zurriyansu za a samu waɗanda za su yi musulunci. Kaga yanzu gaba ɗaya musulmai ne, ba ka samun wani arni a cikinsu. Sai annabi yake ba sabban shi labari na wani annabi daga cikin annabawa wanda mutanen shi za su yi mai bugu, su yi mai duka, su yi mai jina-jina, amma yana farfadowa daga su ma sai ya ce Allahumma gfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ce ya Allah ka gafarta ma mutane na saboda jahilci, ba su abu sani bane, da sun sani da ba za su yi min haka ba. To masu karantar da addini ana so su zamanto mutane ne masu haƙuri, mutane ne masu juriya. Shine anan Allah ya ce wa ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'una. Al'ummatan baya babu wani dan aike da aka aika cikin su face sun kasance suna yi mishi izgilanci. Izgilanci ɗabi'a ce wanda yake yi ma mutum zafi, a rika faɗi maka magana kamar na wulakanci haka, ana disga ka, ana ɗaukan ka wani mutum wanda kamar bai san me yake yi ba. Wannan yana da zafi. Akan yi haka kuma ga masu riko da addini, sai a rika faɗi maka kalmomi wanda akwai wuce gona da iri a ciki. Kai da ake maka izgilancin kai haƙuri, amma su waɗanda suke aikata izgilancin su sani babban laifi suke aikatawa. Yana daga cikin asbabun ridda, abin da yake jawo ridda mutum ya fita daga musulunci, yin izgilanci ga addini ko ga masu addini ko kuma wani abu da yake da alaƙa da addini. Misali, a ga mace da dogon hijabi har ƙasa, sai a kwatanta hijabin nata da wani abu ko a yi mata dariya. Ko a ga mutum yana da damuwa da addini, sai a faɗi mai baƙar magana, sai ka ji wani ya ce ya ga wani da gemu kamar na bunsuru, wa iyadu billah. Kaga maganan ta ɓaci, shi a tunanin shi ya ci zarafin wannan. To wannan kalma guda tana iya fitar da mutum daga musulunci. Kuma jahilci wani lokaci baya zamantowa hanzari, kamar yadda malaman usulul fiqh suka faɗi. Jahilci yakan zama hanzari ga mutum idan ba shi da daman da zai nemi ilimi. Ya rayu a ƙauye, bai samu wata dama ya tafi inda ake karatu ba, babu wata dama da aka samu wani malami ya zo ya karantar da su addini. Haka ya rayu har ya mutu bai san abin da yake yi ba. To wannan ana sa rai Allah ta'ala zai rangwanta mishi. Amma a cikin al'umman da muke rayuwa, jahilci ba zai zama uzuri ga mutum ba, saboda wa'azi ya ishe mu, kuma kyauta ake yi mana wa'azin kuma ko ina ake yi, ko ba ka son ka ji wani lokaci sai ka saurara. To kaga babu yadda za a yi jahilci ya zamanto uzuri ga mutum. Yake cewa, in ji malaman usulul fiqh, wa shar'u la yalzamu qabla al-ilmi wa daliluhu fi'lul musii fafhami. Wato ba a dora ma mutum shari'a kafin ya samu ilimi. Inda za ka yi wasu ayyuka a rayuwanka cikin jahilci ba da ganganci ba, to ba za a kama ka da laifi ba saboda ba ka da ilimi a kai. Dalili a nan, mutumin nan da ya muna na sallar shi, kun ga ya ɗauki shekaru haka yake sallah, bai iya sallah ba, amma da annabi ya zo ya koya masa sallah, annabi ya ce ya koma ya maimaita sallan ba, annabi bai ce mishi haka ba, saboda ba a ɗora mishi nauyin ya yi haka ɗin ba, don bai riga ya iya ba. Sai ya ce, lakin idza farratta fi ta'allumi fa za muhalli nazarin falta'lam. Lakin idza farratta fi ta'allumi fa za muhalli nazarin falta'lam. Amma idan mutum yayi sakaci game da neman ilimi, yana da dama da zai nemi ilimin amma bai nema ba, to wannan ba a sa ran Allah zai yi mishi rangwame.
saboda shi ganganci yayi. Yana da malaman da zai iya tambayan su yaya hukuncin kaza a bashi fatawa, yana da inda zai zuwa iya zauna ya koyi addini, amma sai yayi sakaci bai koyi addini ba. To wannan idan ya aikata aiki cikin jahilci ba a sa ran Allah zai rangwanta mishi, Allah zai iya kama shi da azaba saboda babu wani hanzari akan shi. Yasa mutane biyu suna iya yin abu ɗaya kafirta, ɗaya kuma bai kafirta ba, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake bayar da misali. Sun yi jayayya da shi da wani, sai suka rika musayan kalamai, sai Ibn Taymiyyah yake cewa da shi, da ni zan faɗi irin abin da ka faɗan nan da na fita daga musulunci, saboda ni ina da ilimi akan haɗarin abin da kake faɗa, amma kai baka sani ba, ka yi laifi amma kuma baka fita daga musulunci ba. A takaice dai haka Allah ta'ala ya lallashi manzon Allah akan ɗabi'un kafirai na yin izgilanci ga annabawa da sauran masu addini. Sa'an nan Allah ya ce